Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30 wanda tsangayar Radiant Umma ta ɗauki nauyin kawowa a kowace rana a wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, taken wannan darasi namu na yau shine haƙurin musulmi, Ramadan makarantar juriya. To, ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda na faɗa a yau za mu tattauna akan wata ɗabi'a mai matuƙar girma, wato ita ce haƙuri. Ramadan wata ne da ke wato koyar da mu juriya ta zahiri da kuma ta zuciya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. ‘Yan uwa masu albarka, manyan darussa da za mu ɗauka a nan wajen guda 5 zuwa 6, ko kuma ce darussa guda 4 da za mu ɗauka a wannan darasi namu na yau shine, na farko akwai haƙuri. Haƙuri rabin imani ne. Rayuwa cike take da jarrabawar kuma za ta iya kasancewa kamar yunwa, wahala, jinkiri da kuma rashin dacewa. Musulmi mai haƙuri yana cin nasara a duniya da lahira, ba zai taɓa yin dana sani ba ko ba zai taɓa asara ba. Darasi na biyu shine azumi horo ne na haƙuri. Dan uwa mai albarka, ‘yar uwa mai albarka, muna iya wato jin yunwa amma sai mu jure, muna iya jin ishirwa sai mu jure, mu daure. Wannan horo ne da kuma wato sarrafa zuciya. Darasi na uku shine haƙuri yana kawo lada mai yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin lada ba tare da iyaka ba, wato ga masu haƙuri. Wato duk wahalar da ka jure saboda Allah subhanahu wa ta'ala, babu abin da ya fita, babu abin da zai tafi a banza. Duk wata wahala ba za ta tafiya a banza ba matuƙar ka jure ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ba don jiran wani ba don kuma wani ba. Na hudu shine wato akwai nau'o'in haƙuri guda 3. Nau'o'in haƙuri guda 3 nan su ne kamar haƙuri akan ibada, haƙuri kan barin wato zunubi, da kuma haƙuri kan ƙaddara mai matuƙar wahala. Haƙuri kan ibada wato jure yunwar azumi. Haƙuri kan ibada jure wato motsa jiki wajen yin sallah, duk haƙuri ne, babu gajiyawa. Haƙuri kan barin zunubi kuma shine kai ne ka ga misali a mace, tabbas zilun nasu bushawat min nisa, an kawata wato dan adam wato sha'awa ta mata, to saboda kana jin tsoro kada ka afka wannan abu, sai ka yi haƙuri ka jure. Kana jin wannan sha'awar, kana bida amma baka so. Sannan kuma haƙuri lokacin da kake azumi zaka iya cin ababoyi, sai ka yi haƙuri ka jure. Sannan kuma haƙuri kan ƙaddara mai wuya. Misali yanzu Allah ya jarabe ka da 'ya'ya, ɗaya ɗan daba ne, ɗaya yana shaye-shaye, ɗaya ɓarawo ne, ko kuma Allah ya jarrabi mutum da iyali kullun cikin wahala, amma kuma kullun cikin baka wahala take da wasu abubuwa, duk da kana da ikon sakinta, amma sai ka karɓi wannan matsayin kaddara ce, kuma Allah subhanahu wataala zai iya yayi ma wannan. Ko kuma a ce haƙuri kan kaddara, wani larura Allah ya jarrabe ka da ita, kullun ka ci gaba da haƙuri kana miƙa lamarin ka ga Allah subhanahu wataala. Wannan sun kasance haƙururruka ne masu matuƙar wato girma. Sannan akwai wani darasi da za mu ƙara ɗauka, ‘yan uwa masu albarka, shine darasi na ɗaya shine kada ka yi saurin fushi a duk wani abu da aka yi maka a rayuwa. Daga yau ka sa kanka wannan abu. Sannan ka tuna wahala tana wucewa, lada yana nan tafi. Duk wanda ya sha wahala akan wani abu na domin Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle zai samu rabo a wajen Allah nan kusa. Sannan kuma mu ce wa zukatanmu Allah yana tare da masu haƙuri a duk lokacin da wani tinkare mu da wani sharri, ko kuma muka shiga cikin wani yanayi. Lalle muka yi haƙuri, mu tuna zuciyarmu cewa lalle Allah yana tare da waɗanda suka yi haƙuri. Kira zuwa ga ‘yan uwa masu albarka, yana da kyau a ce daga yau idan wani ya ɓata maka rai, kawai ka yi shiru, ka jure, ka bar lamarin ga Allah subhanahu wataala. Kada ka sa kanka ce lalle sai ka rama abin da aka yi maka. Ya Allah, ya Ubangiji, ka ba mu haƙuri a rayuwarmu, ka sanya mu a cikin masu juriya a ibada
da kuma wato jarrabawar rayuwa, ka ba mu lada mai yawa dan sunayenka na alhayyu alqayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.